Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato tsakani da Allah muna shan wahala a Nigeria nan, kuma ba kowa ya samu ba, face mutane kwaya uku da kuma rukuni na hudu. Mutum na farko wanda shine Ummul Abais ya shiga mu wannan wahala shine tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan. Shi laifin da Jonathan ya yi shine lokacin da Najeriya take ganin ya kasa, duk da ba mu san cewa shi din ya fi wanda zai zo bayan shi ba. Najeriya da manyanta da yawa daga cikin talakawa suka nuna ya haƙura, bayan Allah nan ya far ya kiya, har wasu daga cikin manya suka goyi bayan Buhari, aka zo aka yi ƙawance, babu Buhari ya zo ya nasara. To kaga laifin Jonathan kenan. Da a ce Jonathan bai yadda ya ce to dole shi sai ya ci gaba ba, to da watakila PDP su za su ci zaɓe a kada babu Buhari, wani mutum wanda ya fi babu Buhari imani ya mulke mu, ko ma wane ne. Na ɗaya kenan, na ba shi laifi 15 cikin 100. Sai kuma babu Buhari wanda shi kuma shine Ummul Abais, duk wata wahalar ɗan Najeriya a cikin ƙarni na 21 nan, bawan Allah nan ya zo talakawa ya bada account ɗin shi na First Bank. Talakawa suka zuba mai kuɗaɗe, suka zuba mai kuɗaɗe, amma wallahi tallahi ya zo tsabagen rashin iyawar shi da kuma irin gilli da yake cikin zuciyar shi, ya zo ya ci uban talakawa, ya zo ya lalata abubuwa. Ni a lokacin shi ne kaɗai na san za a iya yin sani sa hannu na bogi na shugaban ƙasa, a cire kuɗaɗe a yi kwana da su. Ahalin shi suka zama hamshaƙan masu arziki, talaka ya talauci, tsaron ma fa ba wai ya samu ba ne, don wani gurin ya ɓarke ne, wani gurin an ɗan liƙe. To sai Baba Tinubu, Kaka Tinubu, shi Kaka Tinubu shi laifin shi kaɗan ne, saboda bayan Allah nan daman ya ce zai cire subsidy, duk zanga-zangar da za ku yi sai dai ku yi, sannan kuma zai ɗora daga inda Baba Buhari ya tsaya. Amma duk da haka, wani kaso mai tsoka daga cikin talakawan Najeriya da yawa daga arewa suka murzawa idanunsu kwalli, suka dangala mai ƙuri'a. Kar ku manta, akwai taimakon gurɓatattu daga cikin waɗanda suke kiran kansu malaman musulunci. Waɗannan gurɓatattu sun karɓi kuɗaɗe, sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen nuna wa mutanen da suke da tosasshiyar basira, 'yan arewa, cewa zaɓen Tinubu yi wa musulunci aiki ne. Kuma daman sun ma faɗa cewa ba wai za a zaɓe shi ba ne saboda aikin raya ƙasa ko muƙamai ko wani abu, a'a, aiki ne na yi wa addini hidima. To me yi wa irin wannan shi ne hidimar da suke nufi, in Najeriya su ci ƙwalubansu, daga ba kuma a gaya musu zunubansu ne ya kawo musu haka. A can kuma ƙasashe irin su Luxembourg, inda shugaban ƙasar mama tashi namiji ne, su kuma suke sha'aninsu na jin daɗi na kyakkyawan mulki, ban san ina zunuban nasu suke ba. To sai kuma 'yan kasuwa waɗanda wannan zanga-zangar an yi walƙiya, su ma tasu ta ƙara fitowa fili, saboda tsakani da Allah akwai mutane da yawa waɗanda an yi imani cewa 'yan kasuwa azalumai ne, saboda ba wanda ya je ɗauko sabon kaya, amma daga buɗe gari an suƙalawa kaya kuɗi. Allah ya isa ba mu yafe wa jari hujja bai ba, jari hujja bai ba. Yanzu dai na iso fili zan yi training, idan na gama zan ci gaba. Kuna da ta'aliki sai ku yi sai ɗora daga inda kuke so. Assalamu alaikum, Allah ya saka mu.